Kwana biyu gaba ɗaya ina so in ganki amma ina kowane lokaci sai ga kina yawo kina min na so wallahi. Nake zo in ga wata miki da babban abokina. Ina yini an wuni lafiya. Lafiya kalau wallahi ya yake. Jibuti na ga wata miki da babban abokina sannan kuma shine babban abokina sai mu dai zamu koma. Na gode sosai. Mun ga tabbatar mana da alheri. Sai mu zamu koma ga wannan. Ni ba sai yan kuɗi nake muka ba sai ya tsakani da Allah nake ma. Ce watan mu 7 ina tare da ke ba ta ba ki kuma idan na ba ki kuɗi ki sai ke ba za ki karɓa ba. Inda Allah kai mu ku lafiya ka ga tafiya. Hey! Ayyan ni ba mi. Kai, ka ta ɗauki kuɗin nan ba fa. Get right here. Ko san tafi. Suki wala ko da memory na zo bida. Yes!